Yayi kyau sosai. Kai, godiya nake. Mutumi na gaskiya na ƙoshi. Ni ma haka na ci kaman wani alade. Pumba, to ai kai ma alade ne. Kuma fa haka ne. Menene? Shin, ko ka taɓa damuwa? Wai menene wancan haske da ke sama mai ƙyalli-ƙyalli? Me yasa dan damu bayan na sani? To ka faɗa min menene su ɗin Timon? Haske ne kawai su ɗin. Haske ne da suke fitowa idan dare yayi akan wancan bakin abun. Shikenan fa. Aiho, aboki, ni na ɗauka ƙwallayen nakiya ne waɗanda suke ƙonewa a can sararin samaniya. Pumba, a gurinka komai nakiya ne. Simba, to wai shin kai me kake tunani? To, ni dai ban sani ba. Haba. A'a, Haba kai kuwa. a'a, Aboki, ka yi magana mana. a'a, to mene? Akwai wani wanda ya taɓa faɗa min cewa sarakunanmu magabata suna can sama suna kallon mu. Da gaske? Kai, nufinka a can sama akwai wasu sarakuna da suke kallon mu kenan. Kai, ji wani magana. Ka ji abun ya maka wani iri ko? Kai, wannan yana son ya kashe ni. Shin na faɗi wani abu mummuna ne?